القرآن علوم القرآن علوم القرآن علوم أجمعين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واستمسك بهديه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallo da sauraron mu a ko'ina a cikin faɗin duniya, cikin wannan shiri mai tarin albarka, shirin da yake wato tattaunawa akan abin da ya shafi alƙur'ani, shiri na ulumul Qur'an, wanda yake taɓa ɓangarori da yawa na alƙur'ani. Alƙur'ani littafin da Allah maɗaukakin sarki ya saukar da shi, wato shiriya ga bayi, rahama ga bayi, tsira ga bayi, tsarin kundin rayuwa na bayin Allah maɗaukakin sarki. Insha Allahu, a cikin wannan zama za mu tattauna abin da ya shafi wato falala na alƙur'ani mai girma da kuma falalar wanda ya kasance yana cikin waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya azurta su da wato shiga cikin wato jama'a na alƙur'ani. Lallai Allah maɗaukakin sarki ya saukar da wahayinsa ya zama rayuwa ne ga dukkanin bayinsa. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa kadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman. Haka Allah maɗaukakin sarki ya sanya ma alƙur'ani cewa ruhi ne. Ruhi ma'ana kamar yadda gangan jikin ɗan adam ba ta iya rayuwa ba tare da rai ba, to haka nan rayuwa ta bawan Allah musulmi ba ta zama cikakkiyar rayuwa matuƙar babu alƙur'ani a cikinta. Saboda haka shi yasa ya zamanto shi alƙur'ani ɗin falala ne, kuma wanda ya kasance cikin wannan tafiya ta alƙur'ani yana daga cikin bayan Allah zaɓaɓɓu. Kuma insha Allahu a cikin karatu da zamu yi, a cikin darasi da zamu yi, za mu kai wannan gaba ta wato bayanin falalar mai karatun alƙur'ani. Na farko, shi alƙur'ani tun a cikin saukar da shi Allah maɗaukakin sarki ya bayyana wasu siffofi nasa da yawa, wanda waɗannan siffofin su suke nuna falalar alƙur'ani. Domin shi wanda yake karanta alƙur'ani ba zai samu falala ba sai saboda shi alƙur'ani ɗin. Domin falalar abu yana komawa ne zuwa ga falalar shi wannan asalin abin. Da haka zancen Allah maɗaukakin sarki shine zance wanda ya fi kowane zance cika, zance wanda ya fi kowane zance falala, zance wanda ya fi kowane zance ɗaukaka. Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Lallai wato zancen Allah maɗaukakin sarki ya cika, zance na gaskiya kuma zance wanda yake cike da adalci. Haka nan Allah maɗaukakin sarki yana cewa wa man asdaqu minallahi qila wa man asdaqu minallahi haditha. Babu wanda ya kai Allah maɗaukakin sarki gaskiyan zance, babu kuma wanda ya kai Allah maɗaukakin sarki wato gaskiyan zance. To lallai kuwa zance da Allah maɗaukakin sarki ya saukar shine wato wannan alƙur'ani. Alƙur'ani zance ne na Allah maɗaukakin sarki wanda Allah ya magana da shi, kuma Allah maɗaukakin sarki ya saukar da shi ga annabinsa. Don haka lallai alƙur'ani yana da falala masu yawan gaske. Daga cikin falalolin alƙur'ani wato shine cewa shi zance ne wanda yake mai tarin albarka. Allah maɗaukakin sarki yana cewa kitabun anzalnahu ilaika mubarakun. Lallai littafi ne wanda muka saukar ma da shi wato mai tarin albarka.
don haka lallai zance ne wanda yake cike da albarka. Haka nan Allah maɗaukakin sarki ya siffanta da alƙur'ani da cewa waraka ne kuma rahama ne kuma wato jin ƙai ne ga bayinsa muminai. Allah yake cewa ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fis suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi. Da haka wannan falala ce da rahama ta Allah maɗaukakin sarki shine wannan ayar ta biyo baya Allah yake cewa ka gaya musu ya kai manzo sallallahu alaihi wa sallama qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum. Lallai wani tunatarwa ya zo muku daga mahaliccinku Allah maɗaukakin sarki, wa shifa'un lima fis sudur, kuma waraka ne ga duk abin da yake damun zukata na cututtuka waɗanda suke wato na haƙiƙa ne, cututtuka kuma da suke na wato kokwanto, cututtuka na sha'awa, cututtuka na saɓan Allah, duka ƙur'ani yana magance su. Wa hudan wa rahmatul lil mu'minin, haka nan kuma shiriya ne kuma jin kai ne ga bayin Allah madaukakin sarki waɗanda suka ba da gaskiya da Allah madaukakin sarki. Haka nan Allah madaukakin sarki ya ce wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Duk dai wannan ba komai yake nunawa ba illa falala na wannan zancen. Zance ne na Allah madaukakin sarki da Allah ya zance da shi, kuma kamar yadda ya zo cikin wato zantuttuka na wasu daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar Aliyu dan Abi Talib radiyallahu anhu, cewa lalle wannan alqur'ani huwa hablullahi almatin, shine wato asalin igiyar Allah wacce take mai ƙarfi, wacce take mai ƙargo, sannan kuma wasiratul mustaqim, kuma tafarki ne na Allah madaukakin sarki wanda yake miƙaƙƙe. Fihi naba'u man qablakum, akwai labari na waɗanda wato suka gabace ku a ciki, wa khabaru ma ba'dakum, da abin da zai zo bayan ku, har zuwa dai inda wato yake cewa lallai wanda ya kira gare shi wato ya yi kira zuwa ga abin da yake gaskiya ne. Haka nan wanda ya riko da shi ya yi riko da wato tafarki na tsira. Haka nan kuma wanda wato ya ƙi shi lallai zai faɗi. Da haka lallai zance na alƙur'ani zance ne wanda yake mai girma, domin in an duba daga ina ya fito. Allah maɗaukakin sarki huwa a'zamu shay, huwa akbaru shay, qul ayyu shay'in akbaru shahadatan qulillah. Allah shine mafi girma, don haka lallai zancen da zai fito daga gare shi ya zamanto mafi girma. Haka nan kuma shine zancen Allah maɗaukakin sarki da ya wanzu bayan sauran littattafan da aka saukar ma da annabawa sun gushe, wasu sun gurɓace an canja su. Shi kuwa alƙur'ani mai girma littafi ne wanda Allah maɗaukakin sarki ya tsare shi, ya yi alƙawarin tsare shi kuma. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Lallai Allah ya ce mu muka saukar da alƙur'ani kuma mu ne za mu tsare wannan alƙur'ani. Da haka zance akan alƙur'ani abu ne da ba yi da teku ce da ba ta da gaba, ba ta da iyaka. Duk inda ka ce za ka yi magana akan alƙur'ani to sai dai ka faɗi iyaka abin da za ka iya faɗa. Shi yasa lallai wanda ya zamanto Allah maɗaukakin sarki ya azurta shi da kasantuwa cikin waɗanda wato suka kasance ma'abota alƙur'ani, sawa'un neman ilimin shi ne ko karanta shi ne ko sauraron shi ne ko zama tare da waɗanda suke karanta shi ne, to lallai wannan dukkanin shi albarka ne, dukkanin shi albarka ne. Shi yasa a gaba ta gaba insha Allahu za mu ji kaɗan daga cikin wato abubuwan da Allah maɗaukakin sarki ya rataya akan makaranta alƙur'ani, kuma wannan zai bayyana ne a cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, domin Allah maɗaukakin sarki ya saukar ma da manzansa sallallahu alaihi wa sallama wahayi guda biyu, akwai alƙur'ani akwai sunna. A duk inda alƙur'ani ya dunkule wani abu sai sunna ta baje mana shi, ta bayyana mana shi, ta fassara mana shi. Shine Allah maɗaukakin sarki ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, kuma mun saukar ma da wato ambato domin ka bayyana ma mutane abin da aka saukar musu. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ala inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu, an ban alqur'ani da kwatankwacin sa tare da shi. Ma'ana kwatankwacin sa shine wato abin da yake fassara shi alqur'ani.
daga cikin abin da ya tabbata na sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na falalan shi alqur'ani karan kansa shine manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tattare mana dukkanin alkhairi, ya sanya shi cikin wanda yake ya karanci alqur'ani kuma ya karantar da shi. Shine hadisi da ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Zababbunku, fiyayyunku su ne waɗanda suka karanci alqur'ani kuma suka karantar da shi. Tunda yace khairukum, wannan khair sigatu tafdil ne, ma'ana wani salo ne na fifitawa, na ɗaukakawa, kenan babu wanda ya kai waɗannan alkhairi, kamar yadda Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Saboda haka lallai wanda yake karanta alqur'ani kuma yake karantar da shi, to wannan yafi kowa alkhairi. Wannan kuma tabbaci ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa farkon wanda zai shiga cikin wannan shine shi manzon mu sallallahu alaihi wa sallam, li'annahu alaihi salatu wassalam ta'allama alqur'ana min jibril wa 'allama as-sahaba wa 'allama al-umma. Shine farkon wanda zai fara shiga wannan alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam shi ya karanci alqur'ani daga mala'ika Jibril. Mala'ika Jibril kamar yadda Allah ya ce qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundirin. Saboda haka mala'ika Jibril shi ya saukar da alqur'ani ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, yana karantar da shi kuma yana koya a wajensa, sannan yana karantar da sahabbansa. Kenan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa a cikin zance alkhairin alqur'ani kuma ya nuna mana shi a aikace, domin ya koya din kuma ya karantar da sahabbansa. Har cikin sahabbansa kafin ya koma ga Allah madaukakin sarki sai da aka samu waɗanda suka karanci alqur'ani daga farkon shi har ƙarshe. Duk da yake ba su da yawa, to amma dai an samu waɗannan alkhairi. Sannan kuma zuwa bayansu suka karantar da tabi'ai, su ma suka karantar da wanda suka biyo bayansu har izuwa yau din har lokacin da Allah zai gaji ƙasa da wanda ke kanta. To wannan shine alkhairi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Wani daga cikin magabata yana cewa saboda wannan hadisin sai da na zauna tsawon shekara 60 ina karantar da alqur'ani. Ya ce na kai tsawon shekara 60 ina karantar da alqur'ani saboda neman wannan alkhairi. Kuma lada ne da baka san iyakan shi ba, domin zai biyo abin da wato zai zo a baya na cewa man qara a harfan min kitabillah falahu bi kulli harfin hasana wal hasanatu bi ashri amthaliha la aqulu alif lam mim harf walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Lallai kowane baki daya yana da lada a kansa guda daya, kuma kowane lada ana wato ninka shi so 10. Shine man ja'a bil hasanati falahu ashru amthaliha, yana da lada guda 10. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba wai ina nufin in ka ce alif lam mim baki ɗaya bane ba, yace walakin alifun harf, lamun harfun wa mimun harf. Wannan alif din baki ne guda ɗaya, yana da lada 10. Lamun din nan baki ne guda ɗaya, yana da lada 10. Mimun din nan baki ne guda ɗaya, yana da lada 10. Kaga farkon alqur'ani kenan kana da lada 30 ka karanta alif lam mim. To kafin ma alif lam mim ka fara da bismillah. In ka fara bismillahir rahmanir rahim wanda take da bakake guda 18, kana da lada 180. Duk duniya babu wani zancen da zaka karanta ka sami irin wannan ladan sai alqur'ani. To kaga wannan yana nuna falala na shi kanshi zancen Allah madaukakin sarki. Ka karanta abu baki guda ɗaya a baka lada 10. Abin da yake bin shi salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai shi sai kai salati ne ka cokam guda ɗaya za a ma guda 10, ba a ce kowane harafi na salatin sa ba. Amma shi alqur'ani saboda fifikon zancen Allah madaukakin sarki yana sama da kowane zance, shi yasa kowane baki na alqur'ani yake da lada 10. Baki nawa ne a cikin alqur'ani? In mutum ya tsaya zai duba, ba su da iyaka. Saboda haka ba ƙaramin alkhairi bane, ba ƙaramin albarka bane. Shi yasa Allah madaukakin sarki to hadha kitabun anzalnahu mubarakun, mai tarin albarka ne, domin albarka ne kayi abu kaɗan a baka sakamako mai yawa.
Ulumul Qur'an TV ita ce turbar addini, maza mata ga dama don fahimtar Alƙur'ani. A farko na sa Allah sarkin da yayi ya akwai yayi babu, Rabbana ka kare mu daga dukkanin sharruka ya rabu. Ka ƙaro salatin Saidu Muhammadu Mustapha mu Habibu, ka sanyo sahabbai wanda suka yi tsantsar riƙon Ƙur'ani. Ulumul Qur'an TV ita ce turbar addini, maza mata ga dama don fahimtar Alƙur'ani. Ga mai kishin addini yanzu ga dama ta samu. Ulumul Qur'an TV wadda kyauta ce a gare mu.